Jama'a ina muku fatan alkhairi, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna taskar al'adunmu. Sunana Zainab Adamasan, ni ce wacce zan dinga gabatar muku da wannan shiri a kowane mako. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda yake tunatar da mu kamar al'adunmu da kuma sauran abubuwa. Za mu dinga gabatar muku kamar su ƙoroso, kamar su dambe, har ma da wasannin dandali. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga gadan-gadan gurin masu ƙoroso domin kashe kwarkwatan idanunmu.
To jama'a barkanmu da dawowa, da fatan wasan koroso ya nishadantar da ku, domin na ga a cikin masu kallon ma wasu har takawa suke. To ko a cikin ku akwai wanda ya taba ganin wasan dambe? Idan ma dai ba ku taba gani ba, yanzu zan nuna muku. Saboda haka mu je ga wasan dambe.